Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo. A wannan bidiyo zan nuna muku yanda ake P2P trading, wato yanda za ku sai da dala daga kan exchange a tura muku naira zuwa wallet account naka. Idan yau ne farin shigowarka, to ga alamar subscribe nan daga ƙasa ka daure ka danna mun. Idan kuma ka taɓa danna alamar subscribe, to ka daure ka danna mun liking. Da farko kafin ka fara P2P, ka tabbatar kana da wallet account kamar Palmpay, Opay, Kuda, Faga, Moniepoint da sauransu. Irin waɗannan wallet ɗin ka tabbata kana da guda ɗaya daga ciki. Da farko kafin ka fara, akwai inda aka rubuta asset. Daga nan ka tabbatar dalar da kake da ita tana akan founding account. Dole sai ka maido ta a kan founding account nan gurin kenan. Bari muku yanda za ku gane nan gurin founding account, dole sai tana a founding. Sai ka dawo ga inda aka rubuta deposit nan gurin, nan za ka taɓa, za ka je gurin P2P kenan. Ga inda aka rubuta P2P trading nan gurin, shi ma nan gurin za ku taɓa. Ku yi haƙuri, bidiyon zai ɗan yi tsawo saboda so nake in koya muku daga farko har ƙarshe. Idan ya kawo ka nan gurin, akwai abin da ake ce ma payment method. Idan ka taɓa saita payment method shi kenan. Idan kuma kana buƙatar ka saita, zan nuna ma yanda za ka saita. Da farko daga ƙasa ga inda aka rubuta profile nan. Idan Bybit ɗinka updated one ce, za su baka profile kamar haka. Idan sun baka profile, ga inda aka ce payment method nan gurin za ka je ka sa account number da komi da komi. Bara mu shiga musa yawwa. Kamar idan bara ya buɗe, ku ga yanda abubuwan ke tafiya. Payment method network ɗin ne yake ɗan yawo. Network ɗin yana ɗan yawo ne yasa. Bara in ƙara yawwa. Kun gani idan ya kawo ku nan gurin, a nan gurin da aka ce bank transfer, za ka bar shi akan bank transfer nan gurin. Za ka bar shi a bank transfer kamar yanda ake saitawa. To ya kasance account number da za ka sa wannan account number ya kasance sunan da za a gani wannan sunan ne nau. Misali ni sunana za a gani, kai kuma ya kasance idan sunanka Haruna, a ga Haruna Ibrahim ko Haruna menene, sunanka dai ya kasance shine kuma shine account number ka, shine wanda zai siya zai ga account number sannan ya tura ma kuɗinka. Wannan kenan. Da farko idan ka bar nan gurin a bank transfer, abu na biyu kuma za ka sa account number nan kenan. Ga gurin account number nan gurin za ka sa. Sai abu na gaba shine bank branch. Bara ya nuna muku yanda abin yake. Misali bari mu fara daga bank branch. Bank branch zan iya sa Lagos ko in sa jihar da nake misali. Zan iya sa jihar da nake misali. Sai bank name zan iya sa Palmpay. Idan Palmpay zan yi amfani da shi kamar yadda kuke gani, ga nan Palmpay na sa Palmpay. Sai bank account number zan sa account number ta daga ƙarshe, sai in yi confirm kuma za su tura maka saƙo a Gmail ko su tura maka a authenticator. Iya abin da dai kake amfani da shi nan gurin za su tura ma domin su tabbatar da kai ne ko ba kai bane ba. Yawwa. Idan kuma ba sunan nan kake amfani da shi ba, kana son ka canza, ga inda aka ce submit update nan gurin. To amma ni yanzu zan sa account number ta in yi confirm, su tura min verification in yi. Yawwa, ni nan na riga da na saita payment method. To abinda za ka yi shine payment method kun ga guda ɗaya ne. Akwai waɗanda za ka iya sa sama da ɗaya idan kana da wani account da dama za ka iya sawa. Ina fata kun gane. Sai in dawo back kamar yadda kuke gani, zan dawo P2P home kenan. Bara in cire wannan abun. Yawwa, ina ma yake. Yawwa, zan dawo P2P kamar haka. Idan na dawo P2P kamar haka, akwai inda aka rubuta buy, akwai inda aka rubuta sell. To ni zan danna inda aka rubuta sell ne, tunda saidawa zan yi ba wani abu ba. Ga nan zan saida. To abinda za ka yi nan shine akwai bank transfer, akwai card payment. To kai yanzu bank transfer kake buƙata. To me kake buƙata yanzu? Sai ka bi a hankali
a hankali hankali masu bank transfer ka ga wanne ne za ku iya hulɗa da shi wanda zai iya kasuwa da kai. Kun ga wannan Matic Exchange ɗin nan kasuwa ya fara ta daga Union Bank ne, shi card payment ne Union Bank yake turowa zuwa account ɗinka. To ni na yi son masu bank transfer normal. Ga wani yana siye, ok wannan daga miliyan 2. Abinda za ka duba a nan shine ka duba da kyau. Idan ka ga nan gurin a rubuta miliyan 2 kai kuma dalar ka ba ta wuce dala 5, dala 6, dala 10, to shi daga miliyan 2 ne yake iya kasuwa da mutum zuwa miliyan 23. Wannan za ku rinka dubawa. Sai kuma wannan daga naira 4,500 zuwa 5,000 shine zai iya kasuwa da kai. To haka za ku yi ku gane, haka za ku yi. Wannan kenan bara in nemo wanda zan iya kasuwa da shi. Ga wannan daga 5,000 amma baya online. Sai ku rinka dubawa da kyau wanda yake online shi za ka yi kasuwa da shi. Yawwa bara in duba in yi searching. Za ka iya rubutawa nan gurin da aka rubuta amount, ga nan zai bayyana inda aka rubuta amount, sai in sa 1,800 ma misali, in gani in akwai wanda zai iya siye haka. In ba wanda zai iya siye haka sai su bani iya adadin wanda zai iya siye. Bari in sa da 700, in sa 1,700 wanda bari mu gwada 1,700 mu gani akwai wanda zai iya. Kun ga ba wanda zai iya 1,700. To yanzu da 700 ma ɗin network ne, ok network ne sorry, daga network ne, amma bara mu jira ɗan dawo. Yau kamar yadda kuke gani ba wanda zai saida a haka a yanayin numbers ɗin da muka rubuta musu. To amma bara mu duba mu ga wanda zai iya, wanda za mu iya kasuwa da shi. Yauwa bara mu nemo mai bank transfer. Ga wannan bank transfer Felix ɗin nan dai shi daga kan miliyan 100 ne. Bara mu nemo wanda yake iya siyan namu. Yau dole sai kun duba kun ga wanda yake online, ga wanda ma shi ofe ne ma normal ofe. To amma dai shi daga miliyan 20 da wani abu ne, amma mai 'yan dubunnai muke nema. Ga wani Matix na shi Union Bank ne, Union Bank yake amfani da shi. Bara mu gwada mu gani in zai iya siyan namu. Yawa kamar yadda kuke gani mun shiga ba zai siya ba saboda shi bank transfer ne. Bara mu koma wajen wani, mu ga wanda zai iya siye. Mun ga wannan da yana online zai iya siye saboda shi bank transfer ne, kuma mu ma akan bank transfer dole sai mai bank transfer, tunda bank transfer muka saita, sannan kuma ya kasance yana online kamar yadda kuke gani. Ku yi haƙuri bidiyon zai yi tsawo amma ina so ku fahimta ne yadda kowa zai iya yin wannan. Mun ga wannan Jaiz, mun ga da Jaiz muka sa to Jaiz za su ba mu a nan gurin, to da yake ba mu sa Jaiz ba yasa yanzu dole sai ga wani dai wannan miliyoyi mai bank transfer muke nema wanda iya adadin kuɗinmu. Wannan Jaiz, wannan ma Jaiz, duk ga su nan Ross. Bara in bi a hankali, in na nemo mai bank transfer sai in saki bidiyon ya ci gaba da aiki saboda yauwa. Ga wani nan wanda yana da access, za ku iya duba ga nan yana da Kuda, yana da access, yana da Polaris, yana da Fanfe, yana da ga nan dai bank transfer ne, yana siya 1,000, ga nan 1,679. Bari mu gwada yi mai magana, bari mu gwada mu gani zai iya siye. Yawa kamar yadda kuke gani ga nan 1,679. To me za ka yi abu na gaba? Za ka iya danna with crypto, za ka iya danna with crypto with paid, nan da kuɗi kenan kamar NGN. He ka rubuta naira kaza kake son ka saida. Idan kuma na duka kake son ka saida to he ka danna all. Gani mun danna all. Bari mu ga iya na nawa ne, ban tsaya ma na duba quantities na shi ba. An duba na ga quantities ma nawa ne yake iya saye. Ok sorry, shi daga kan miliyan 1 ne zuwa miliyan 1,500,000 zuwa kai yana saye, dole sai da yawa.
To bara mu nemo daidai wanda za mu iya kasuwa da shi. Yanzu idan kana da Jaiz za ka iya zuwa ka yi adin Jaiz ko wani banki haka wanda ka ga suna amfani da shi sai su tura ma direct ta gurin, amma sai ka bi a hankali. Bara mu nemo, har yanzu dai ba mu samu mai bank transfer wanda zai yi daidai da price namu ba. Yawwa kamar yadda kuke gani na nemo wani ga nan yana siya 1587. Idan kuka kula na nemo mai bank transfer kamar yadda na ce muku, idan za ku tura ga inda aka rubuta all nan gurin za ku taɓa all kamar yadda kuke gani. To amma kafin ku tura ku lura da kyau ku ga yanayin order ɗin da mutum nawa ya saida mawa, ga ya nan sai ku duba sai ku taɓa a kan shi. Za ku ga mutum 28 ne ba su ji daɗin hulɗa da shi ba, mutum 390 ne suka ji daɗin hulɗa da shi. Kun ga ya yi hulɗa mai kyau, sai mu yi kasuwa da shi tunda mutumin kirki ne kamar yadda kuka gani. Ila wa'incan an samu akasi ne, sannan ya saida complete order a cikin kwana 30 ya yi transaction na ya yi ƙwaya 860 ya yi sau 86,000 waɗanda ya saida mawa da 10 ya siya kuma mutum 2,370 da wani abu. Yawwa to yanzu zan yi hulɗa da shi sai in danna back sai in ce mai sell, zan saida mai duka kenan zan saida mai. Amma kafin ka saida mai abin da za ka fara yi nan shine, ok na gaya ma sun ɗan sauke shi ya sauka. To yanzu zan ƙara nemo wani wanda hulɗa za mu yi hulɗa daidai da shi. Wannan Jaiz Kare, to bara in nemo wani tunda shi ya sauka online ɗin. Yau kamar yadda kuke gani na ƙara nemo wani, amma shi ga nan $3 da ɗigo nawa ne, $3.9. Kun ga shi jarin shi bai kai na mai kasuwa da shi ba. Kun gani ba zai siye ta duka ba, dole sai ya rage, ni kuma $5 garan. Kun ga sai dai in nemi wani, kun gani zuwa 4,000 da wani abu. Kun gani dole sai dai in nemo wanda zai iya siye duka. Kun ga daga 1,500 na ƙasa alhaƙiƙa zai siya gaba ɗaya, sai in danna shi kamar yadda kuke gani shi zai iya siye gaba ɗaya. To sai in duba in ga transaction ɗin dai, kun ga wannan mutum ɗaya ne ya rubuta mai VAT, to sai in ce mai all. Kun gani zai siye ta duka dala 5.7 kamar yadda kuke gani ga nan $5.7 available ɗina. Zan samu 9,000 da ƙwandala da naira 78, sai in ce mai sell, zai tura min a account ɗin da na sa. Yanzu abin da zan je in ɗauko authenticator na wannan authenticator na in sa. Idan kuma kai pin ne kake amfani da shi za ka iya sawa a gurin. To amma za mu je dai zan mu ƙara muku bayani a kai. Ga authenticator nan gurin zan tsaida sai in ɗauko shi, saboda kamar yadda kuke gani na riga na sa authenticator na yi komi sun kawo ni nan gurin. To nan gurin ba za ka danna mai releasing ba kamar yadda kuke gani, dole sai ya biya ka shiga ka ga an tura ma komi da komi, sannan ka danna mai releasing. Sai ka ga account ɗinka ya ɗau kuɗi an tura ma, sannan ka je ka danna mai releasing kamar yadda kuke gani. Ba a danna releasing sai ka je ka ga kuɗi. Zan yi receiving ɗin 978 a kan naira 1,587. duk dala ɗaya zan sai da $5.7 kamar yadda kuke gani. Akwai inda aka ce name, ga sunana nan, ga account number na nan, shi zai tura min. Palmpay shi ne account ɗin da zai tura min. Sannan akwai contact baya nan gurin kenan inda za ka yi mai magana idan ka ji shiru za ka iya shiga gurin ka rubuta mai sa am waiting kamar yadda kuka na rubuta, to za ku iya mai haka. Sannan kafin ku tura akwai abin da ake ce ma bara in nuna muku ga nan daga can ƙasa inda za ka duba ga transaction ɗin da tun kafin a tura mai. Dama ne muku bayani akan wannan. Za ku shiga ga mutum nawa ya hulɗa da su, sannan kuma mutum nawa suka yaba, mutum nawa ne ba su yaba ba. Kamar yadda kuke gani ga nan dai ina ta jiran shi ya tura, ina ta jiran shi, na ga layi ne mai yawa, amma da ya tura min zan nuna muku. Yanzu zan iya shiga Palmpay ɗina in ga ya tura ko bai tura ba. Misali zan shiga Palmpay ɗina, ga Palmpay ɗina nan zan sa. Yau kun gani ga kuɗi nan sun riga sun shiga, ga 9,700
978 kamar yanda na ce muku. Kamar yanda kuke gani ga kuɗi nan sun riga da sun sauka. To yanzu zan koma can in mai releasing in nuna muku yanda ake releasing. Kamar yanda kuke gani na riga da na dawo gurin. To yanzu zan mai releasing saboda na riga na ga kuɗi. To ya za ka yi releasing? Ga inda aka rubuta release nan gurin kamar yanda kuke gani. Ku yi haƙuri bidiyon ya yi tsawo saboda so nake kowa da kowa ya fahimta. Yawwa akwai inda aka ce I confirm that I have received payment from wannan mutumin has been credited to my available balance. Ya riga ya tura ma available balance ɗinka sai ka ce kai tick. Sai kuma abin da aka ce I have not received the payment in my available balance. Idan kuɗi ba su je ba sai ka danna nan. To ni da yake sun riga sun je zan ce mai sai in ce mai release now. To yanzu zan sa pin ɗina. Ni da yake da pin nake ba da authenticator ba wajen releasing. Ina yi da pin ne da kuma zan iya sa pin, zan iya kuma in yi amfani da authenticator ko kuma Gmail. To kai duk abin da kake amfani da shi za ka iya. Idan ya ƙi ga inda aka ce switch verification nan za ka iya canzawa nan gurin kenan. To yanzu zan sa pin ɗina in tura mai. Yawwa kamar yadda kuke gani na riga da na mai releasing, na sa wannan ɗina, na riga da na sa pin ɗina ya riga da ya fita kuɗin shi. To yanzu abin da zan yi akwai inda aka ce leave a review ɗin nan. To zan taɓa saboda in bashi good saboda na riga na ji daɗin hulɗa da shi. Zan taɓa leave ga yanan gurin leave ɗin nan inda ne muku indicating nan. Zan taɓa leave kamar yanda kuke gani. Bara in ɗan yi cancel ɗin wannan abun. To zan mai good kamar haka tunda na ji daɗin hulɗa da shi. Kun ga shi kenan. To haka za ku yi P2P trading domin ku samu sauƙi. Ba dole sai kun tura ma kowa ba amma sai kun ba a hankali saboda akwai scammers.